Mutane ilahu zai ninka Ramadana watan da ake ceto insani ga wanda yayi ilahu zai sakawa Ramadana watan da ake ceto Ramadana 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 watan da ake ceto sosai burin sa zai yi cimmawa Ramadana watan da ake ceto mai yawan tausayi ga uwa burin sa zai yi cimmawa Ramadana watan da ake ceto mai yawan istighfari ƙarshen sa zai yi kallawa Ramadana watan da ake ceto duk mai sallah lokuta biyar kabarin sa zai yi haskawa Ramadana watan da ake Ramadana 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 watan alkhairi Ramadana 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 watan da ake ceto ni sha'ai Ramadana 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 watan da ake ceto.